soyayya. Matakan da masoya kan fuskanta kafin aure. Yawancin alaƙar soyayya tana farawa sannan ta haɓaka har ta yi yaɗon da ba a san dalili ba. Faɗawa cikin soyayya abu ne mai sauƙi, amma alaƙar na iya zama abu mai matuƙar wahala duk da irin ababen da muke kallo a su Bollywood da Hollywood. Sai wasu ke ganin kamar babu wani ƙalubale a tattare da soyayyar. Sai ka shiga cikinta ka ga ashe duk ba haka abin yake ba. Wasu masoyan sukan yi nasarar shawo kan guguwar da babu makawa ta taso a zamantakewarsu, yayin da wasu kuwa ba su da yanda za su yi face su bar wannan soyayya ta taɓarɓare. Kowace soyayya tana wucewa ta hanyar wasu matakai waɗanda ba mu cika damuwa da su ba. Mukan yi kicibis da su, sai dai ba kasafai muke yawan gane su ko bambance su ba. Akwai matakai da suka zama wajibi a kowace soyayya a fuskance su, sai dai kowa da irin yadda yake riƙar su. Duba da cewa mu mutane muna da bambancin halayya, wasu matakai suna ɗaukar lokaci fiye da wasu, kamar yadda na faɗa a farko. A cikin waɗannan matakai na soyayya za ku kasance cikin zumuɗin juna da shaƙuwa mai ƙarfi da za ka shiga tsakaninku, wato a lokacin da soyayyar take sabuwa kenan. Fahimtar matakan soyayyar ku da abokan tarayyar ku na iya taimaka muku wajen kewaye waɗannan matakai daban-daban ba tare da kun samu matsala ba. Ga bayanin matakan nan ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko, matakin shauƙi. Matakan sabuwar soyayya suna farawa ne lokacin da kuka fara haɗuwa da wani. Mafi yawan mutane sun fi la'akari da siffa da kuma yanayin da suke jima game da mutum. Sauran abubuwan kan biyo bayan a mataki na gaba. A irin wannan matakin, kuna ganin cewa mai ƙaunarku ba shi da wani aibu a tattare da shi. A lokacin kuna jin cewa ai duk wani abu da kuke buƙata a abokin zaman sun cika shi. Sai ku ji ai rayuwar ma kamar ba za ta yi ba tare da wannan abokin rayuwar ba. Sannan ba ku gane halin mutum na banza a lokacin, ko gane shauƙin soyayya ba zai bari ya yi tasiri ba. A wannan lokaci, za ka iya faɗa da kowa akan masoyinka, matuƙar suka nuna adawarsu akan masoyinka. A matakan soyayya, sannan ma matakin shine mafi soyuwa a zukatan masoya. Shawara a nan shine, masoya su yi amfani da wannan mataki ta hanyar da ta dace. Daga zarar an fita wannan matakin, ba fa zai dawo ba. A wannan matakin ne ya kamata masoya su fahimci junansu sosai, su san da wa suke tare da gujewa ƙalubalen da za su fuskanta a gaba. Haka zalika suna karɓan shawara. A yi binciken da ya kamata game da wanda ke tare da shi, sannan kar a yi saurin yanke hukunci a irin wannan gaɓar da ake cikin matsanaciyar soyayya da ba kasafai ake gane laifin juna ba. A tuna da cewa wannan jin daɗin na lokaci ne ƙanƙani. Masana ba da shawara a yi bincike a kuma fahimci juna sosai akan wannan gaɓar. Abu na biyu shine matakin shakka da musu. Mataki na biyu na danganta shi ne da shakka da musu, wanda a lokacin ne aka fara lura da bambance-bambancen da ke tsakanin abokan juna. Mun farka daga mafarki so da ƙauna, a wannan lokacin ne halayyarmu ke bayyana, sai ya zamo kana tunanin wanda kake ganin za ku gina rayuwarku tare ta fito da wani sabon hali da ka kasa gane kansa. Wannan saurayin naki mai fara'a, mai nuna tsantsar kulawar shi a kanki, yanzu ya canza. Sai ki ga kamar ba shi ba. Yawan kiran da yake miki a waya ya ragu da ko 50. Daga nan sai ki fara tunanin ko dai ya daina son ki ne, ko wata ce ta ɗauke shi daga hana, sai shakku ya shiga tsakani, zargi da juna ya fito. Ya kamata masoya su fahimci wannan matakin ta hanyar yi ma junansu uzuri don samun kwanciyar hankalin kowane ɓangare. Abu na uku shine matakin rushewa. Mataki na uku shine soyayya a tsakanin saurayi da budurwa shine matakin rushewa. Wannan shine lokacin tsanani a soyayya, wanda zai iya zama kamar ƙarshen hanya ne ga wasu masoyan. A wannan lokacin gwagwarmayar ce tsangwarta, a yi faɗa da juna a shirya. Wani faɗan ya ɗau lokaci kafin a shirya, har ya zamo kamar ba za a ƙara kasancewa da juna ba. A wannan lokacin ya kamata a yi amfani da ƙaunar da ake ma juna don a samu sassauci na ƙalubalen da ake fuskanta. Sai an jajirce, sannan kuma an nuna sadaukantaka.
Dole ɗaya ya sauko yayin da ake cikin wannan mataki, musamman idan aka zo garar aure. Mata da dama kan fuskanci wannan ƙalubalen. Mu sani cewa kowace dangantaka ana gwada ta ne ta hanyar jerin rikice-rikice da haɗarin da takan shiga ciki a lokuta daban-daban a rayuwa. Sanin matakan nan na soyayya na matuƙar taimaka ma masoya wajen fahimtar abubuwan da suke ji game da junansu da kuma alaƙar da ke tsakaninsu. Hakan zai rage yawan matsalolin da ake samu kafin a yi aure, za a fahimci juna a kuma ba juna uzuri a irin wannan mataki.